Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Yana yi mana marhaban ya zuwa cikin sabon littafin da za mu fara, mai suna Bardan Sadauki. Wannan littafi na san ko daga jin sunansa za ku yi mamaki. Kasancewar ba mu taɓa karanta irin wannan littafi a wannan tasha tamu ba. Hakan ya biyo bayan bukata ne daga gare ku masu saurare, kuma muka duba littafin muka ga shi ma yana da darasi mai matuƙar muhimmanci. Don haka duk wanda yake da wata bukata dangane da wannan tasha tamu, to ya rubuta mana a ƙarƙashin comment. Insha Allahu za mu duba ya zuwa uzurinsa kuma mu canja abin da yake bukata in dai har mabukatan hakan suna da yawa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Shi dai wannan littafi mai suna Bardan Sadauki rubutu ne na shahararren marubucin nan naku wato Zayyad Tukuntawa, wanda ya rubuta littafin Taskar Arziki da kuma A Daren Amarci na. Don haka bari mu tsunduma ya zuwa cikin labarin mu ji abin da marubucin yake faɗa da kuma saƙon da yake so ya bamu. Cikin tsananin zafin nama ya falfala a guje tamkar an harba kibiya, gudu yake yi tamkar walƙiya. Hannunsa riƙe yake da wata kwari da baka, wadda iya girman kwari da bakar kaɗai ya isa baka mamaki, barantana girman wanda yake ɗauke da wannan kwari da baka. Cikin azama ya zari ɗaya daga kibiyoyin da ke a gadon bayansa, sannan ya ɗora ta a kan bakar da ke hannunsa tare da setawa. Gami da yin wata alkafira tun kafin ya dire ya saki wannan kibiya ta fita a guje. Kafin ka ce me wannan har ta je ta ratsa abin da yake gudu domin sa. Wani shirgegen zaki ne mai matuƙar girma tare da kwarjini. Girman zakin ya kai kwatankwacin kimanin girman ɗan maraƙe. A lokacin da ya sami cinyar zakin, sai zakin ya saki wata iriyar ƙara mai rikitarwa, tare da sakin wani irin gunji mai ƙarfin gaske wanda ya gauraye ilahirin dukkanin jejin. Faruwar hakan ke da wuya sauran dandazon halittun da suke cikin jejin suka ɗimauta, inda suka hau guje-guje, dukkaninsu kowanne yana ta neman gudun tsira. Hatta tsuntsaye ma nan take suka hau hijira daga shekarsu domin su tsira da rayuwarsu. Dukkanin mutanen da ke kusa da wannan jeji su kansu sai da suka shiga tashin hankali, inda suka shiga rufe gidajensu tare da guraren sana'o'insu domin su ma su nemi inda za su sake rayuwarsu. Domin kowa sun san cewa shi wannan zaki baya irin wannan kuka, baya irin wannan gunji har sai lokacin da yake cikin fishi ko kuma yayin da yake cikin halin takura ko wani ya yi ƙoƙarin ya taɓa shi. Domin kowa an sha tura sadaukai jajirtattu waɗanda suka amsa sunansu ya zuwa gurin wannan zaki wanda suka sha gwagwarmaya a filin daga, amma ba sa dawowa, sun mutu ta hanyar kisan wulaƙanci da wannan zaki yake yi masu. A duk lokacin da aka kai wa wannan zaki mamaya ba a sami nasara ba, to koda wanda ya kai masa mamayar ya tsira, to lallai ne wannan zaki sai ya sake kawo farmaki cikin gari, inda shi ma yake zuwa ya jinyata mutane, wasu kuma ya kakkashe su. Hakan ne yasa a duk lokacin da mutanen da suke yankin suka ji kukan zakin, hankalinsu yake matuƙar tashi, waɗansu ma har sukan canja gurin zama. Zakin yakan yi mummunan ɓarna ne akan mutanen gari, inda yake huce fishinsa akan samaman da aka kai masa, da daga bisani sai ya koma gurin zamansa. Wannan dalili ne yasa mutanen garin suka haƙura, suka daina kai ma wannan zaki farmaki. Yau kimanin shekara 10 kenan rabon da wannan zaki ya yi irin wannan kuka. Wannan dalili ne ya tabbatar musu cewa haƙiƙa yau babu lafiya. Don haka nan take aka garzaya zuwa gidan sarki domin a sanar masa, sarki ya ɗauki shirin ko ta kwana saboda kada zakin ya shigo gari ya illata su. Sarki na jin wannan labari ya ba da umarni ga sarkin ƙofa domin ya je ya rufe ƙofar gari, kada zakin ya samu damar shigowa cikin wannan gari. A can kuwa cikin wannan dokar dajin, a daidai lokacin da zakin nan ya ji shigar kibiya a cikin jikinsa, juyowa ya yi a fusace ya tsaya cak, yana duban wanda ya harbe shi cikin fishi. Tsayawa suka yi suna kallon junansu tamkar masu nazarin junansu. Cikin zafin nama wannan zaki ya taso da wani azababban gudu, inda ya daka tsalle ya kai wa maharbin nasa sura. Shi ma dai wannan maharbi cikin irin nashi azama da kuma zafin nama ya yi sauri ya kauce wa wannan zaki. Kafin ka ce me wannan sun kaure da wani azababban faɗa na ban mamaki. Ci gaba suka yi da kaiwa junansu farmaki,
mai matuƙar hatsarin gaske. Kimanin rabin sa'a suka ɗauka suna tafka baƙin gumurzu. Amma a kimanin rabin sa'ar da suka ɗauka babu wanda ya nasarar taɓa abokin gabarsa. Wannan dalili ne ya sa wannan maharbi ya canja salon faɗansa, inda ya koma yana wani salo na tashi sama tamkar tsuntsu. Yana ta famar kaiwa wannan zaki wani bahagon sara. Hakanan dai ya samu nasara har ya kwantar da wannan zaki, inda ya hana shi wali sakat. Cikin ƙwarewar salo da sarrafa ƙarfe, wannan maharbi ya yi nasarar kafta wannan zaki sara har guri biyu, a inda zakin nan ya sake sakin wata ƙara da wani gunji wanda ya wuce na da. Zakin ya ɗumauce, ya rikice, ya ƙara fusata, ya haukace. Nan take shi ma ya fara kaiwa wannan maharbi bugu da bangaza ta ko'ina. Wata mummunar bangaza zakin ya kawo da ƙirjinsa, amma wannan maharbi ya sunkuya ya kauce. Duk da haka sai da wannan zaki ya yi nasarar ji masa rauni da faratansa. Ba ƙaramin rauni zakin ya ji wa wannan maharbi a gadon bayansa ba, sakamakon yakushin da ya yi masa da faratansa a gadon baya. A daidai lokacin da wannan zaki ya kai masa bangaza bai same shi ba, sai zakin ya bangaji wata ɗirkekiyar bishiyar gamji. Wannan bishiyar gamji ta tuttuɓo tun daga ƙasa har jijiyoyinta, har sai da ƙasar gurin ta wata muguwar girgiza. Ko kafin wannan zaki ya yunkura ya tashi, wannan maharbi cikin azama ya kai masa suka da takobinsa, inda ya cika masa takobin har sai da takobin ta fito ta gadon bayansa. Nan take wannan zaki ya ƙara faɗuwa ƙasa daga yunkurin da ya yi na miƙewa, ya faɗi tare da wani irin gurnani da wata muguwar mahaukaciyar ƙara. Wannan ƙara sai da ta sa shi wannan maharbi ya toshe kunnuwansa da dukkanin hannayensa guda biyu. Ƙara ce mai matuƙar razanarwa da tsoratarwa. Hakika shi kansa wannan maharbi ya yi matuƙar tsorata. Amma saboda tsabar jajircewa da dauriya irin tasu, haka ya ɗauki takobinsa ya ci gaba da kaiwa wannan zaki sara, inda nan da nan zakin nan ya ce ga garinku nan. Cikin hanzari wannan maharbi ya suri wannan zaki, ya saba shi a kafaɗa tamkar wani karmami, inda ya ɗauko shi ya nufo hanyar gari da shi. Yana zuwa daidai ƙofar gari sai tarar da ƙofar gari a garkame, an rufe, babu inda zai bi ya shiga cikin gari. Wannan dalili ne ya sa shi ya jefar da zakin a ƙasa. Nan take ƙura ta turnuƙe gurin, babu masaka tsinke, tamkar wata rundunar dawaki ce ta doso gurin. Ganin wannan ƙura da ta tashi a gurin ne ya sa masu gadin ƙofar suka ƙara gyara sulken yaƙinsu domin shirin kota kwana. Nan da nan suka zare takubansu suka rabu guri-guri, waɗansu kuma suka hau saman ganuwa domin gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Saboda tsananin tsabar tsayin ganuwar da suka hau, ba sa iya gane kowane ne ke ƙoƙarin bubbuga ƙofar garin, amma dai suna iya hango shirgegen zakin da ke yashe a ƙasa wanda baya motsi. Hakan ya tabbatar musu da cewa tabbas wannan zaki ba shi da rai. Ganin wannan gawar zaki ba ƙaramar ɗimuwa da tashin hankali da ruɗani ya saka su ba, tare da mamakin yadda hakan ta faru. A tunaninsu mutumin da ya hallaka wannan zaki ba dai da jarumta ya hallaka shi ba, sai dai da tsafi. Nan take sarkin ƙofa ya yi umarni da a buɗe ƙofa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka zare sakatar da take jikin ƙofar tare da wangale ƙofar garin. Nan take waɗanda suka buɗe ƙofar suka bazama a guje domin gudun ko zakin ya yi likimo ne. Shi kuwa wannan sadauki kafin ma su ankara har ya sungumi zakinsa ya saba shi a kafaɗa, inda ya shiga cikin gari da shi. Sai daga bisani mutane suka ankara ashe yaron nan ne Hashamar ɗan gidan sarkin maharba Quraiz. Hashamar dai yaro ne, gaba ɗayansa bai wuce shekara 17 ba. Yaron tun tasowarsa yake da abubuwan ban mamaki da na al'ajabi, sannan kuma yaron gashi hatsabibi ne na gaske. Hashamar dai ba shi da tsoro ko kaɗan a zuciyarsa. Hashamar ba shi da tsoro ko misƙala zarratin. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.